A yau din nan me za ku ce akan abubuwan da suke faruwa tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai mata da kuke gani kamar haka? Wato Washa da kuma Momi Gombe. Mutane da yawa sun fara ta cece kuce kuma maganganu sun fara yawa wato akan wannan babbar jaruma mai suna Momi Gombe. Inda wasu da yawa suka fara zarginta akan wata boyayya alaka da take gudanarwa tsakaninta da wayansu manya-manyan jarumai wato a cikin masana'anta ta shirya fina-finai. Musamman ma yanda da farko in ba ku manta ba an fara zarginta da babban mawaki wato Hamis Breaker. Inda daga baya kuma aka zo ana zarginta da babban mawaki wato Garzali Miko. A nan dai magana bata tsaya ba, aka zo kuma ana zarginta da babban mawaki wato Auta MG Boy. Inda again da magana bata tsaya ba, aka zo aka kara ci gaba ana zarginta da babban mawaki wato Ado Gwanja. Bayan wayannan maganganu sun wuce, hujjoji sun tabbata cewa tabbas akwai ta boyayya alaka tsakaninta da wayannan mawaka. Sai dai kowanne yana da amfani a gurinta, kuma kamar yadda kowanne daga ciki akwai amfanin da take mishi wato a gurin shi. Amfanin da ya bai bayyana ba, domin har yanzu mutane da suna ta gudanar da bincike akan hakan. Sai dai wannan tasha tamu ta yi kokari domin binciko wasu al'amura da suke yawo na yau da kullum, musamman ma a bangaren jaruman Kannywood, inda aka kara bincike kan cewa Momi Gombe dududu shekarar ta nawa da shigowa wannan masana'anta ta shirya fina-finai, sannan kuma bugu da ƙari wannan lokaci ta ɗauka tana yi, sannan kuma wanne irin kyau ne da ita. Mutane da yawa sun yi misali kan cewa na farko ba ta ɗaya daga cikin kyawawan matan da ake ji da su a cikin masana'antar shirya fina-finai, sannan kuma ba ta ɗaya daga cikin matan da suke da kuɗi a cikin masana'antar shirya fina-finai, sannan kuma ba ta ɗaya daga cikin matan da suke faɗa aji a cikin masana'antar shirya fina-finai, sannan kuma bugu da ƙari ba ta da ilimin da za a ce ilimin ta ne ya kawo ta wannan matsayi. Mutane da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta maganganu akan hakan, musamman ma da aka ga cewa a yanzu wato ta ƙara samun suna kuma ta ƙara samun ɗaukaka ta wasu ɓangarurrukan fina-finai, musamman ma idan aka ɗauko alaƙa da sauran wato fina-finai. Mutane da yawa sun fara cece kuce akan hakan. A yanzu za mu bayyana muku ainihin sirrin abin da yake gudana. Sai dai ku sani cewa wannan tasha tamu ta ƙara zurfin tunani kuma ta ƙara zurfin bincike domin gudanar da abubuwan da suka shafi wato ɓangaren farin cikin masu sauraron ta. Ku sani cewa wannan tasha tamu a yanzu ta riga ta shirya domin ci gaba da faranta muku da shirye-shirye masu daɗi kuma masu inganci domin ƙayatar da ku. Hakan ne yasa ta shirya domin kawo muku shirye-shirye da harshen Turanci, sannan kuma za ta dinga kawo muku shirye-shirye da harsheshika daban-daban, ba don komai ba sai don farantawa masu sauraro. Lokaci ya riga yayi. Sai dai kafin nan ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaka wanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai. Sannan kuma bugu da ƙari ina wayanda suke so waƙoƙin su suna. Sannan kuma bugu da ƙari ba a tsaya nan ba, ina waɗanda suke amfani da YouTube channel YouTube ɗinsu ya samu matsala. Ku sani cewa ga waɗanda suke so a buɗe musu sabon YouTube channel, kofa a buɗe take, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Sannan kuma bugu da ƙari ga waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gidde shi, ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ɗin. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yi ga dukkanin ɗan kasuwan da yake bukata za mu tallata mai hajojinsa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai mata da kuke gani kamar haka, wato Washa da kuma Momi Gombe. Maganganun suna da yawa, a yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu bayyana muku ainihin abin da yake faruwa. Sai dai mu ce sirrikan nasu suna da yawa kuma abu ne wanda yake da rudani da tashi hankali a ciki. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna kararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.